shine abin da ya kamata yanzu an samu an ma samu labarin ganin wata saboda haka gobe za a tashi da azumi wannan mas'alar kullum muna bayanin ta kuma mas'ala ce da ya kamata a tsaya a tsanaki a bibiye ta nayi cikakken bayani akan ta ina jin ko shekara ɗaya ne ko shekara biyu a wata sallar idin azumi nayi cikakken bayani akan ta da yawa waɗanda su ba su tsaya sun kwantar da hankalinsu ba ma sun ji bayanan cikin ƴan uwa na ɗaliban ilimi ko malamai da makamantarsu amma bayani ne da ya kamata a tsaya tukunda farko a tsanaki ka ji shi daga farko har ƙarshe kuma ka gane inda ya sa gaba ba kuma ra'ayina ba ne na farko dai na masala ra'ayin da mazhaban malikiya ta tafi ne gare shi kuma wannan ra'ayin na malikiya da ƴan hanafiya da ƴan hanbaliya da ƴan shafi'iya dukkansu a yau manyan malamansu sun yarda shi ne ra'ayin da ya kamata a zartar da shi shi ne a riƙa ta'amimin ru'uya a ringa game gani idan wani waje suka gani sauran musulmi su yi aiki da wannan gani shi yasa nassun muhtasar abinda yake cewa nassun muhtasar wanda shi na karanto a wancan bayani yace yasbutu ramadan bi kamali sha'ban ramadan yana tabbatuwa ne da cikar sha'ban in sha'ban ya kammala au bi ru'yati adilaini ko da ganin adalai guda biyu walau bi sahwin ko da gari fayau yake amma duk a garin ba samu wanda ya ga wata ba sai wayannan mutum biyar rak dan wani zai ce yanzu duk da san jama'ar garin na ce su biyu kada su ka ƙarya ne a Shaw Khalil mai muktasar yace walau bi sahwin fa in lam yura ba'da salasina sahwan kuzziba sai a jira idan aka samu kwanaki 30 bayan da awar sun ga wata din sai aka kirga kwana 30 kuma gari fayau yake amma ba a ga wata ba wata bai bayyana a sararin samaniya ba to sai a karyata wannan garin cewa da awa suka yi ko kuma wani abu ne ya dauke su ya ce au mustafiza ko kuma gani wanda yake mustafi a samu mutane da yawa sun gani in an ce istifaba sama da mutum uku ina jin kun bayyana shine ma'anar istifaba a samu sama da mutum uku amma a mazhaban malikiya suka ce wato la bi munfaridin mutum ɗaya in yace ya ga wata to ba za a dau azumi da ganin sa ba haka kuma ba za a ajiye da ganin sa ba wato ba za a dauka da ganin sa ba kuma ba za a ajiye da ganin sa ba mutum ɗaya tare da cewa ta fuskar hadisi malaman hadisi su ana rigima da su akan wannan cewa hadisi ya tabbatar da cewa in aka samu koda mutum ɗaya ne adali ya gani za a wannan sai dai ajiye azumi ne wannan kuma hadisi ma ya tabbatar cewa ba za a ajiye da ganin mutum ɗaya ba wato ba za a sallar idi da ganin mutum ɗaya ba dole sai an samu mutum biyu wato alal akal to sannan wannan maganar cewa wata yana tabbata da ganin mutum biyun nan sai kuma a can gaba yace kuma yana lazimtar duk mutumin da labari ya kai masa cewa an samu mutum biyu a ƙasa kaza ko a gari kaza sun gani ya lazimce shi akwai maganganu da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh wanda shine muftin diyarin Najeriya muftin am na Najeriya yanzu yayi maganar nan jiya ne ko shekaran jiya to wannan ita ce tsagwaran magana ta ilimi da addini ita ce tsagwaran magana ta ilimi da addini kuma shine dama muktabal mazhabil maliki مشهور مذهب المالك اقوارن مذهب المالكيه مو المالكيه ان aka samu wani ya gani a India ko a China inda adalai ne biyu kuma muka samu labari to ya lazince sai dai tsakanin mu da inda suka gani din nan tazarar a wannan sun yi yawa to wannan shi bai lazince mu ina jin kun fahimta amma yanzu kamar Saudiya wanda tsakanin mu da su awa biyu ko wani amma kamar haka wannan ya lazince mu wannan shine tsagwaran mazhaban malikiya shi yasa ni abinda nayi imani da shi nake bautawa Allah da shi nake gaya muku wallahi ko ba wanda ya sanar da wata ayin wallahi tallahi ni gobe zan tashi da azumi na sa wannan a zuciyata wallahi na sa wannan a zuciyata Allah ɗaya ake bauta kuma Allah ɗaya ne addini ɗaya ne saboda haka adali na Najeriya a bangaren musulunci bai da bambanci da adalin Saudiya adalin Saudiya bai da bambanci da na Najeriya
kuma wannan ba wai saba wa shugabanni bane domin addini ko ba na kowa bane na Allah ne su ma abinda aka lazinta musu su bi daidai kuma su shugabannin nan namu musamman mu da muka ce ma malikiya muke bi manzo Allah ya ce su mu li ru'yatil hilal wa hadu li ru'yati wa da azumi da ganin wata ku sauke azumi da ganin wata matukar dai a dalai ne guda biyu suka yi da awar sun gani baka da wani dalilin da zaka ce kai ai shikenan ba gani ba yanzu kenan a nan Niger shikenan an ce an ga wata duk mutane sun dawo azumi kai kana Nigeria ka zauna ka ce ai shugabanni ba suke an gani ba ka tayi ka cika cikin ka tatil kana ci kana sha ce irin wani irin addini ake ko a nan a Kabaru to kai wai kasa ta bambanta iyakokin da Bature yazo ya sa cewa wannan ya bambanta ku da su shikenan su sun tayi suna azumi kai kuma ka ce ai mu nan ba a fada ba saboda haka za mu ci gaba da harkokin mu a sai lokacin da aka sanar wannan wasa ne da addini ko an ce an gani a Saudiya duk mutane sun tayi da azumi kai kana nan ka zauna ka ce a ai kaza su shugabanni an ce a musu biyayya amma fa inda suka yi daidai inda suka saba wa daidai ba wanda ya ce a musu biyayya shi yasa ko a wace mas'alar ta sallah abinda ni nake cewa mu ba za mu fito mu idi ba wallahi sai lokaci saboda ba za mu raba kan musulmi ba amma abin da muka sani shine sabawa Abul Qasim ne yin azumi ranar Idi in ko ya tabbata watan Sha'ban an ganshi to Ramadan ya fita saboda haka ranar da za ta biyo baya fa sunanta Idi sawa'un kai Idin ko ba kai ba a wajen Allah sunanta ranar Idi kuma ya haramta azumce ta saboda haka wannan azumin da kake yi in kana cewa ka bi shugabanka to ka sabawa manzon Allah kuma da shugabanka da manzo Allah waye fi cancantar abin shi annabi ya aula bil mu'minin wannan shine fiqhun da aka kasa ganewa shine fiqhun da aka kasa fahimta saboda haka ba dalilin da zai sa kai azumi amma tunda ba a sanar ba za a yi idi ba su shugabannin ba su sanar ba shike na kai ma sai ka hakura azumi da kasha ran da aka bayyana za a yi idi ka fita kai idin ka ba komai a kanka to wannan shine fiqhun da aka kasa fahimta wannan matsalar ta azumi sai dai malamai su yi ta wa'azi fita da awa amma yanzu bai kamata a ce mas'alar gani wai a dinga wani rarrabawa ba kamar da Shehu Usaimi ya ce duniya yanzu ta zama ma daki daya a cikin awa daya labari ya shiga ko ina saboda haka aka samu sun gani kamar yanda wasu suka kawo wa Sharif Ibrahim Sale cewa to ai mun gani su ba sa karba cewa to kuma ai ba kabilanci a cikin addini kenan yanzu tunda mu mun gani su ba su yadda ba mu ma sai mu ce in sun gani ba mu yadda ba yanzu addini ake a nan amma maganar addini kai an koma kuma wani abu na kabilanci ko kuma san zuciya ko ra'ayi sannan kuma tsakani da Allah wato matakan da suke dauka in ka gani da irin kokarin da suke ai ba irin namu bane kuma su wannan abu ne wanda yake a cikin sa akwai shafafiya akwai abun a bayyane yake akwai transparency abun a bude yake kowa yana gani za a fito da kayan aiki wanda mu ma nan akwai wayannan kayayyakin aikin amma ba a yi yadda mutane za su gamsu a cikin zuciyarsu wanda ya kamata a dauko zamani ake na media duniya abin da ta riga ta zama abu daya saboda haka a rika yi mutane za su na samun gamsuwa cewa gashi za a fito da makamantan su to amma sai ya zama ba a wannan wanda wannan yanzu ko Saudiya za ga ko labarin za a bayar za a nuno ma na'urori na hangen nesa da makamantan su wanda wannan zai nuna maka wani zuhudi akai wani aiki akai sannan kuma ana bibiyar kowanne wata tsawon kwanakin shekara duka ana bibiya cewa watan kaza ya kare an shiga za su bada bayani wanda mu nan galibi sai kaga ba kowanne wata ake yi ba sauran watanni da yawa sai kaga ba a jin labarin yaushe suka tsaya yaushe aka gansu yaushe jaririn wata ya bayyana galibi sai Ramadan ya zo sai an Ramadan ya zo sai a yi ta rikici sai a yi ta rigima to saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya gyara mana wannan al'amari Allah ta'ala ya ba wa su shugabanni masu ruwa da tsaki ikon su gane su tsayu akan wannan abun a masa garan bawul a kala inganta shi fiye da yadda yake ko in samu labarin da ake a makarama ai kuskure ne domin yanzu inda an samu labari tun magariba kaga duk masallatai za su yi tarawih din su to amma kaga ba a samu labari sai wajen karfe 9 karfe 10 sannan ka ji labari wani ma sai ya kwanta ma za a buga masa waya a ce mai wata fa ya tsaya haka ba ake wani ma sai ya tashi ma da safe bai san me ake ciki ba sannan a ce mai wata ya tsaya duk kaga mutum a dubulbulce to saboda haka in an samu labari yanzu su can magariba tana kowa ya san me ake ciki saboda haka an yi insha za a yi tarawi kawai tabbacin an shiga daren Ramadan saboda haka yanzu dai tunda labari ya zo alhamdulillah an riga an shiga dare na Ramadan dan haka wanda bai samu tarawi bayan insha ba kaga yanzu in ya koma gida sai ya samu lokaci
yayi abin nan din sai yayi yayi tarawih ko ka tara matanka ko yayi sai ku yi tarawih da ko ka tara yaranka ko kuma ku tuzurai ne da kuke tare mu kwana a daki daya sai ku dan samu ku koda da alamta daga alamtar zuwa na saboda ana so wayannan dararen duk mutun ya samu tsayuwar su jama'a saboda haka tunda an samu labarin sai ayi kokari a riski abin da bai riga ya kubuce ba muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu Allah ya rufa mana asiri Allah ya sa mu bude wannan majalisi a sa'a Allah ta'ala ya ba mu nasara Allah ya datar da mu da mana katari da fadin daidai muna roƙon Allah ya azurta mu da ikhlasi subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid kuma muna taya muna jaje ga iyalan gidan alhaji hamza dan agalan wanda gobara ta same su a yammacin yau muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare na gaba Allah ya mai musu da mabi alkhairin abinda suka rasa Allah mai musu da mabi alkhairin abinda suka rasa Allah ta'ala ya kare sauran al'umman musulmi baki daya da dukkan sauran waɗanda suke cikin ibtila'i ko jarrabawa muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fitar da su muna roƙon Allah waɗanda suke cikin kunci Allah ya yalwata musu wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya muna roƙon Allah madaukakin sarki waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu Allah ya gafarta musu Allah ya datar da mu Allah ya rufa mana asiri اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا